أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ƙarshen magana ta ƙare idan ta shirya tsaf don tukkaran duk wani matsiyaci da ke niyya ya kawo mata hari, wanda a halin da ake ciki kai tsaye za ka iya cewa suna nufin shege kafasa kenan. Don a kwanakin baya an kai musu hari ba su shirya ba, amma ku jiba yadda ta ragargaza Isra'ila da ɗanɗana mata kuɗa da gasa mata aya a hannu, wanda sai ga Isra'ila da kanta tana neman sulhu a tsaya a tsagaita wuta ta bakin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump cewa sun ɗanɗana kuɗa. Shi yasa suka yi yarjejeniyar tsagaita wuta na waɗansu kwanaki a zauna teburin sulhu. To kwatsam bayan wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran ta yadda, to ta sake shiri ta garzaya ƙasan Russia don ta samu jirage kiran JC-10 wanda suke gudu aƙalla na kilomita 2,700 a duk awa ɗaya. Kuma jirgi ne wanda yake multipurpose, zai iya kai hari, zai iya tara hari, sannan zai iya kai farmaki hatta a cikin ruwa. Wannan jirgi na musamman ne, an yi shi ƙira ne na ƙiran yaƙi. To alhamdulillahi ƙasar Russia ba ta saida ma ƙasar Iran da wannan jirage ba, amma ta garzaya ƙasar China kuma inda ta samu nasara har sun ƙaraso ƙasar Iran a halin yanzu. To bacin waɗannan kuma magana ƙare, ƙasar Iran ta ƙara yin odan wani makamin kariya na sararin samaniya ƙiran HQ-9B daga China. Shi ma aka zo da waɗannan motoci waɗanda suke iya kaɓo duk wani abu da zai zo ya kutse zuwa sararin samaniya, za su iya hango shi kuma su kaɓo shi. Ƙasar Iran yanzu ta yi odan waɗannan motoci kuma sun ƙaraso don su ƙara ba sararin samaniyansu kariya, don su kansu sojawan Isra'ila ba za su yi gangan su shigo ƙasar Iran su dinkari Iran gaba da gaba ba. Iya abin da suka fi ƙwarewa daman shi ne ta sararin samaniya. To ƙasar Iran ta musu wannan shirin da ta san suwaye su. Wannan shi ne ake kira da shege kafasa. Bacin sauri kuma da ƙasar Iran ta ƙara wajen ƙirƙirar makamashin nukiliyanta don tunkaran abokan adawa, ma'ana Isra'ila da Amerika da duk waɗansu waɗanda suke zama magoya bayansu ta fili da ta ɓoye. To Iran duk ta yi shirin ta dinkare su. Waɗannan mutanen guda biyu da kuke ganin su, Donald Trump da Netanyahu, shahararrun makirai ne. Kusan duk abin da suke yi bakinsu ɗaya. Tare suke ƙullawa, tare suke warware duk wani sharri da makirci da suke ƙullawa ƙasashen gabas ta tsakiya. Ba abin da suka zama a yanzu sai annamimai a duniya, su dinga ƙullawa mu ƙasashe rigima, su ce ƙasa kaza ta ce kaza, ƙasa kaza ta ce kaza, su dinga haɗa ku faɗa, suna gaura ku, kuna kashe kawunanku. Wanda ya fi wani ƙarfi ya ji galaba a kan shi, wanda kuma bayi da ƙarfi ya ɗanɗana kuɗan shi. Kusan abin da suke ta yi kenan, suna azabtar da mutanen duniya. Kuma su idan za su yaƙi, to sukan nemi mai maiƙo ne inda za su san in sun ci nasara ga abin da za su samu, ko kuma ga target ɗinsu ko wani abu ya ci karo da ra'ayinsu ko fahimtansu. To ba wata za su cire kunya, za su fito kowaye za su iya tunkaran shi, saboda su duniyan kaɗai suka so. Kuma babu waɗansu mutane a duniya yanzu da suke burin su ga ana zub da jinin al'umma ba gaira ba dalili kamar su. Su don wani ya yi asara bai dame su ba, don wani ya mutu ba matsalansu ba ne, don mene ya faru duka waɗannan ba damuwansu ba ne, ko ta halin ƙaƙa su in dai su sun fita, to kowa ma ya kasance a ciki. Kuma wallahi lokaci ya yi da in Allah ya so da duk abin da suka taɓa sai asara da rashin nasara za su gani. Saboda Allah bai taɓa ara ma wani mutum lokaci ko dama ta dundundun ba. Dole Allah zai baka lokaci ne. Daga lokacinka ya ƙare, daga lokacin za ka fara ɗanɗana kuɗinka, ko me ka dafa
sai dai ka ga yana baya a maimakon yi gaba-gaba yi sama, to wallahi sai dai ka ga yana baya. Wannan nasarar da ƙasar Iran ta samu ba ƙaramin baƙin ciki yake ba su ba, wanda da bata shirya ba ta zama musu alaƙaƙai, ta ɗanɗana musu kuɗa. Ina ga a ce yanzu an ɗanɗana yaƙin, sun gano inda suka samu kuskure, sun gano inda suka samu nasara, su ƙyale, to za su ci gaba da shirye-shirye sama da yadda suka yi a da. Ana ta tutiya a baya cewa ƙasar Isra'ila ta fi kowace ƙasa tsaro a iya defense nata, amma sai gashi an yi kunyata ta, Iran ta tozarta ta, ta shiga ta keta wannan iya defense nata, ta shiga ta mata ɓanna, ta lalata mata abubuwa. Sun gama da Iran sun faɗa Yemen ita ma ta shiga ta musu nasu, ta lalatan, ta musu ɓanna ba ni da ɓanna ba. To shi yasa za ka ga kwana biyun nan duk abin da suka taɓa lalacewa yake yi. Kuma wallahi wani yana samu nasara ne daga gudunmuwa da Allah yake ba al'umma. Kuma sakamakon addu'o'in 'yan uwa, kan mu sake da addu'a. Dole ne mu sa ƙasashen nan a addu'a don Allah ya kunyata maƙiya su zo kar su samu nasara akan ƙasashen musulmai. Kun ga tun da suka samu dama akan al'umman musulman da ke Gaza, har yanzu ba su ɗaga musu kafa ba, saboda suna ganin su da sauƙin rauni da me. To ko su ma kansa zirin Gazan yau Benjamin Netanyahu sai da ya kasa zama taro saboda tsabar shiga damuwa na kirin yanda a Gaza aka sama mutuwa na sojawan ƙasan Isra'ila sakamakon wani bom da ya dinga tashi. Su kansu ba su gane ko daga ina ba ne. Wata ruwayan ma tana gaya wa cewa an samu asaran sojojin Isra'ila sama da guda 100 a wurin. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, ba kuma ƙaramin abin alfahari ba ne. Su mutane dubu kaza wallahi ba su kai muhimmanci da darajar sojansu guda ɗaya ba. Su sun san kima da darajar na sojojinsu, amma su za su kashe na kowa, su kashe mutane dubbanni masu ɗimbin yawa, amma da an taɓa nasu to sun fi kowa ihu da sa hannu a kai. Kuma har hoton waɗannan sojawan nasu da suka mutu sun sake a social media, kowa ya gani da sunayensu. Muna addu'a Allah ya ƙara kawo ƙarshen waɗannan sojawa nasu, ya kunyata sa idan duniya. Kan ga yanzu aƙalla wurare 3 suna samun nasara a kansu. Iran ta latsa ta ga jini. Sannan ƙasar Yemen ita ma ta latsa ta ga jini. Sannan ga Gaza su ma yanzu suna ɗan tattamawa. Muna roƙon Allah ya ci gaba da agaza musu. Mutane ne da ka gansu ba su iya latsa ka su ga taushi su ƙyale ka ba. Wallahi sun dinga gana maka kenan. Dan in suka latsa ka suka ga taushi, wallahi biredin da za su ci ya fi ka muhimmanci da kima a wurinsu. Kai ɗin banza za su wulaƙanta ka, su tozarta ka, su duk abin da suka ga dama da kai, saboda sun san baka da wani ƙarfi, baka da wani abin da za ka yi musu. To gashi nan Iran yanzu ta ƙara musu sabon shiri. Shege ka fasa sunan wannan shiri. Mu ga shegen da ya fasa. In sun ji kunya sun fasa, to ko a irin duniya ma sun yi abin kunya. In sun dankaro kuma su ɗanɗana kuɗa, gudu da kunya, asara da gidadanci. Ta Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ɗaura musulunci a kan kafirai, Allah ya kunyata su, kar ya ba su nasara a kan al'umma musulmai. Ya Allah ya ci gaba da ƙasƙantar da su da tozarta su duk inda suka sa gaba. Allah ka sa su fito da asara ba da riba ba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.